Abu zai nasara. Yau Allah ya nufa Abu yayi komawa. Wuta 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 lida. Wuta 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 Mai gagari yanzu dole mi murna. Farin ciki ku zo mu nuna. Abu namu yanzu ya koma. A majalisa ta jihar mu ya koma. Kai lalle majoritin mu ma kama. Nasara ce yau duk da al'umma. Lalle ka ba su wuta lida. To sha zaman ka dai lida. Kai ayyuka na al'umma. Ƙuri'unsu duka sun baka. Wuta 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 lida. A'a ba su wuta kawai na ce lida. Kai sun ci kubansu masu kinaka. Mun haɗa kawukansu mun taka. Mun ci ubansu yan baranda. Al'umma suna yabawa. Nasara ta muwa ya karɓa. Yanzu ma shi ya aka zaɓa. Mai gadar sun biya mu kenan. Birni ma har da ƙauyukan nan. Yanzu kawai ta mu ake yi. Yanzu Abu kawai ake yi. A'a daman ayyuka yana yi. Kai mun ci ubansu ba mu shayi. A'a goge zaukun jima muna yi. Nasarar yau ta mu ce fa kenan. APC jam'iyyar mu kenan. A'a nasarar mu a bar mu mun yi kenan. Mun karkada 'yan bakin cikin nan. Mun kore masu zamba kenan. Mun sha biyu sun ka faɗi ran nan. Abu ne ke da nasarar nan. Dama shi ke da al'ummar nan. Mai gadar yau muna maraba. Nasara yau ta samu kenan. Ko za a yi sau dubu. Abu zai nasara. Yau Allah ya nufa Abu ya yi komawa. Ko za a yi sau dubu. Abu zai nasara. Yau Allah ya nufa Abu yayi komawa. Ya rabu mamallaki da shi ke badawa. Abu yayi komawa. Idan ya so a gare ka sai ya yi ɓacewa. Kai majalisar nan. Uwayi lunko dubun salati ka daɗawa. Abu yayi komawa. Alai da sahabu rabbana sa su dukansu. Ko za a yi sau dubu. Abu zai nasara. Yau Allah ya nufa Abu yayi komawa. Kai mai gadar yanzu babu canji kenan. Abu yayi komawa. Daman shi ne yake dai jin maran nan. Kai majalisar nan. To za mu kira shi yanzu mai nasara kenan. Abu yayi komawa. A karo uku yanzu gashi ba a yau canji ba. Ko za a yi sau dubu. Abu zai nasara.